070-3300-1282. Begin soon. Soyayya ta rana aure na 'yan gata, awwal SO angon Khadija auren kauna. Soyayya ta rana aure na 'yan gata, awwal SO angon Khadija auren kauna. Wahidin ahadin Allah nake kira farko, dukkanin lamurana in nayi sai karko. Waka ta auren sunna yau ma na ɗauko, awwali ne ango Yarda mu kai amarya, Khadija daure kin ji amarya. soyayya ta rana aure na 'yan gata, awwal SO angon Khadija auren kauna. Allah kanan ka dubu na salati ga manzona, manzo rasulu dan amina abban nana. Na yau tawassuli shine mai ceto na, da shi muke yin koyi. Yarda mu kai amarya, Awwali da Khadija kumbulayi kuma. soyayya ta rana aure na 'yan gata, awwal SO angon Khadija auren kauna. Farin ciki muke yi yau an sulhunto, ango da amarya dama sun daidaito. Mai waka don haka murya ta na saito, awwali ne ango Yarda mu kai amarya, Khadija kin dace sannan amarya. soyayya ta rana aure na 'yan gata, awwal SO angon Khadija auren kauna. Kun kara girma aure akwai daraja, za ku ga karama na da wata hujja. Girma da girma babbar haja, salamun za ku bi san zuciya, kar ku ba awwal kai da Khadija. Soyayya ta rana aure na 'yan gata, awwal SO angon Khadija auren kauna. Da kuri a rayuwa ake karko, da juriya rabon ka kaga ka dakko, da addu'a ka tsallake dukkan tarko. Yau nesa ta zo kusa, Yarda mu kai amarya, Allahu ya yarda Khadija ce amarya. soyayya ta rana aure na 'yan gata, awwal SO angon Khadija auren kauna. Ku rinka shawartar junanku, Amarya, kar ya zamo ana jin sirrinku. amarya, Babbar lamari ne a gare ku, amarya, ku ba su mamaki su 'yan tsirku, ba za su gane ba. soyayya ta rana aure na 'yan gata, awwal SO angon Khadija auren kauna. Nuna masa soyayya amarya, zancen turmi shine taɓarya, kwai magani a itan magarya. Ango kai ma kar kai sanya, aure ku kai aure na sunna. Soyayya ta rana aure na 'yan gata, awwal SO angon Khadija auren kauna. Farin ciki yau ne take babbar rana, Alhaji Ibrahim SO mai girma, Alhaji Ibrahim SO mai kima. Baba ga ango ne, jigo ga ango ne, mai jinjinar ban girma ga mai halin alfarma. Soyayya ta rana aure na 'yan gata, awwal SO angon Khadija auren kauna. Hajiya Mama Rabi ma ai tana murna, Hajiya Mama Rabi mun ka ilu mama, Hajiya Halima maman Abba, Mama Hafsa Allah ya kara alfarma, Mama Hafsa maman ango a gaida ki. Soyayya ta rana aure na 'yan gata, awwal SO angon Khadija auren kauna. Baba ga ango baban amarya gaida ka, Alhaji Murtala SO na yaba taka, Alhaji Nura SO shi ma ya zo, Alhaji Nura SO na gaida ka. Kuma kun nuna kara ga ango da amarya. Soyayya ta rana aure na 'yan gata, awwal SO angon Khadija auren kauna.
malama Fatima Hajiya Zayya malam Abubakar ya zo soyayya ta rana aure ne in gata awwal SO angon Khadija auren kauna abokan ango kun nuna kara kuma Abubakar Muslim yayi murna Sani Yalo kai ma na gaishe ka Imran ga Abba Mastanin ya zo Habu dan Musa mai na gaishe ka Malam Yusuf kai ma ban manta ba Ibrahim SO shi ma yayi murna Ibrahim SO drinks mai alkairi kawayen amarya ina kuke kawayen amarya takunki babu sanya Maryam kawa gurin amarya Aisha wai ina kike kima ki zo ki rausaya kawar amarya Khadija ma tana nan Sadiya kira Jamila Fadila ta zo kawar amarya Abu sanya aure na so da kauna sama kasa iye to kai soyayya ta rana aure ne in gata awwal SO angon Khadija auren kauna soyayya ta rana aure na yan gata awwal SO angon Khadija auren kauna soyayya ta rana